Abin Abbas ya shehu Tijjani, shugaba na waliyai shehu Tijjani. Abin Abbas ya shehu Tijjani, shugaba na waliyai shehu Tijjani. Aya Allah ya adilin sarki, ka yarje mun baitika ya baki. Na yau bege gama cikin sauki, na wake maulaya shehu Tijjani, domin isar shawara domin kaɗan sani. Abin Abbas ya shehu Tijjani, shugaba na waliyai shehu Tijjani. A duniya babu irin sai shehu Tijjani, sarkin waliyai ya zaga kauye har birni. Zuwansa an ɗau hanyarsa babatun ta wani, shi dai kake ji gatan harazumi sani, aikinsa mun kare ke damunar mu har rani. Abin Abbas ya shehu Tijjani, shugaba na waliyai shehu Tijjani. A radu jirgi a sama'u dole sai kallo, babban uba wanda diyansa babu dan dolo, jika na manzan Allah do abun kallo, haske abun kora duhuwa sanda ya kullo, hanyarsa ce ƙarshe ba a ƙara yin ta wani. Abin Abbas ya shehu Tijjani, shugaba na waliyai shehu Tijjani. Domin sai ya ja mutato ya daina ganganci, mun samu jirgi mu za mu yi da motoci. San shehu Tijjani yana kawar da dukkunci, zuwansa turawa sun ka fara turanci, sun kama Allah yau kansu har birni. Abin Abbas ya shehu Tijjani, shugaba na waliyai shehu Tijjani. Shi shehu Tijjani kabarsa babu ya gani, mai shehu Barhama da shi ya sai ta yan birni. Jin dai kake in yasko inan su babu wani, kai mai musu je ka duba tana za ka gani, in yesu sun kare ke ƙauyukan su har birni. Abin Abbas ya shehu Tijjani, shugaba na waliyai shehu Tijjani. Mai takama da karatu ga zagaya Bauchi, shi shehu Tijjani diyansa ne a can Bauchi. Karanta Qur'ani ba kamar gidan Bauchi, hada da tafsiri ba irin gidan Bauchi. Duk shehu sun kari ke shugaban Tijjani. Abin Abbas ya shehu Tijjani, shugaba na waliyai shehu Tijjani. Mulkin da wasai zaki zuma gidan zaki, aiki na rago san bai kama da dasdauki. Ga shehu Tijjani na batun sarki, shine gaba da sarauta ta ba da mamaki, mutum irin shagiburi ma babu ya gani. Abin Abbas ya shehu Tijjani, shugaba na waliyai shehu Tijjani. A ɓangaren hadisi diyansa ne na ɗaya, akwai Sharu Ibrahim jirgi hukun kaya, ko Larabawa sun sallama sa ya gajiya, ya ɗauki tuta sunansa ne a yau na ɗaya, fagen sanin hadisi gabansa babu wani. Abin Abbas ya shehu Tijjani, shugaba na waliyai shehu Tijjani. To ina gwanin wani gana mu in akwai mu gani, jika na ɗan Abdullahi Sayyidul Kauni, mai Ahmadin Yarwa da shakara su sani. Babanmu ne in ka taɓa shi samu marauni, wonin nake mamaki na shehu Tijjani. Abin Abbas ya shehu Tijjani, shugaba na waliyai shehu Tijjani. Na bar kusan dawo ikiwanu ban gaji ba, ni naku ne Dr. Shawali ba wai ba na da ilimi afuwa ba zan kwararre ba, amma cikin soyayya ban zo da wasa ba, raina da komai na baiwa shehu Tijjani. Abin Abbas ya shehu Tijjani, shugaba na waliyai shehu Tijjani. Abin Abbas ya shehu Tijjani, shugaba na